Masu iya magana dai sun ce suna linzami ne, to me hakan yake nufi kenan? A shekaru masu yawa da suka shuɗe a baya an taɓa yin wani jirgin ruwa wanda za a iya cewa yana ɗaya daga cikin mafi girman jiragen ruwa da aka taɓa yi a tarihin duniya, wanda ya dulmiya sunansa Titanic. Jirgi ne da za a iya cewa ya fi kowane irin manyan jiragen ruwa samun shuhura a duk faɗin duniya, abinda zai saka mu kasa mantawa da shi a kankanan lokaci, kasancewar irin asarar rayuka da kuma tarin dukiyoyi da suka salwanta a wannan hadari na jirgi, wanda adadin waɗanda suka dulmiya suka kai 1,514 cikin adadin mutane 2,223 tsakanin maza da mata. Kenan an samu damar tseratar da mutane 709 wanda mata su suka fi yawa a cikinsu, sakamakon dokar da ta sanya cewa kubutar da mata da yara ƙanana shine abu na farko da za a fara yi kafin a kai ga kan maza. Karantawa da muke cikin littattafai da kuma ganin sa da muke yi a cikin fina-finai da kuma waƙoƙi birjik da aka yi a kansa game da wannan al'amari, game dai sauran abubuwa da aka samo a cikin jirgin bayan an tsinci wani bangare nasa a cikin tekun Antarctica a bangaren arewacinta a shekara ta 1985 ɗaya ga watan Satumba, wanda zurfin inda aka same shi kai tsawon kilomita 3,784. Jirgin Titanic ya gamu da hadari ne a watan Afrilu tsakanin rana ta 14 zuwa 15 a shekara ta 1912. Ya ɗauki tsawon awa 2.5 yana kan dulmiya, daga bisani ya karasa dulmiya gaba. Jirgin na Titanic an kai makura matuƙa wajen kera shi da kayatar da shi domin ya haɗa abubuwa kala-kala na musamman. Gabanin girgiran jirgin Titanic da kuma abin da ya same shi, an samu wanda ya bada labarin dulmiyan jirgin, mutumin mai suna Morgan Robertson ya rubuta littafin kafin aukuwar abin da shekaru 14 mai suna The Wreck of the Titan, ma'ana dulmiyar jirgin Titan, wanda littafi ne kirkirarre da yake bayani akan wani jirgin ruwa wanda ya fi kowane jirgi girma a duniya da ya yi hadari ta hanyar cin karo da wani daskararren dutse akan manyan tekunan da suka zagaye duniya, wato oceans. Kuma abin da zai baka mamaki, jirgin Titan da wannan mutumin ya yi ruwaya a kai da kuma yadda labarin yake ya kusan zuwa daidai da abin da ya faru da wannan jirgi na Titanic. Ka cire batun waɗannan abubuwa da muka ambata ma, har a kirkirar jirgin da girmansa, kai har a ma sunan, idan ka kula za ka ga abubuwan sun kusa zuwa daidai da daidai. Mun zo gun da ya saka mu muka kawo muku wannan labari. A ƙarshe dai muna so mu ce da ku, zamani ya kawo mu wanda da dama daga cikin mutane, musamman ma muka ware iyaye mata da ambato, za mu ga wasu sukan sanya sunannaki na zamani ga 'ya'yayensu ba tare da sun yi bincike akan hakikanin ma'anar sunan ba da kuma asalin inda aka samo shi, wanda hakan yakan iya zama linzami. Zai iya zama linzamin da zai ja ɗan zuwa ga ɗabi'un mai asalin wannan sunan ko kuma abin da sunan ya kunsa na daga ma'ana. Annabin tsira ya ce waye suna mafi soyuwa ga Allah shine wanda aka sanya Abdullahi ko kuma Abdul.